da idaniya tsoron da nake ranar da za ta zo kimin na tirjiya da ke na saba in babu ke me za ya sani dariya. Da ta zarce komai gona a gaunarki na ƙarshe da kan tunanina mafita garin tun da ke kace muso juna na amince da ke ba za na so ki kwancikin jinya. Hakan kin ji ba hari nake ke so na zo ki tayi wargi masu kushe so na san tattara na kai juji da ke na aminta ki ba zama ta so na hau hanya. Tanadina gare ki ne ba na so ki wahalta ga ki sarauniya me zubi kama na yan masarauta ki iso gare ni dare